kamar yadda muka umarce ka. Zindirma kuwa tsirara haihuwar uwarsa, ni ga nauni ba jiwo bane gafarta malam. Tabbas abokan takarar ka sun fi ka shiri. Kai ma kana buƙatar ka zama shiryayye. Mu ga hannunka sanata. Ka manta ashara kenan. Ka manta ashara. Duniya mu bishi a hankali. Zaɓi ɗaya. Rayuwa sai da haƙuri. Hakika na ga matsala. Alhamdulillah. Na gano matsala. Yawwa. To yaya za a yi kenan algatu malam? Za a koma kan aikin farko da muka umarce ka. Kasancewa yarinya ma'i ce. Za ta kasance mai aikata dukkan abin da ka umarce ta aikata. Algatu malam ba wani yanda za a canza wannan abin saboda wannan harkar ta yi tsauri. Dakata sanata, umarni muke baka ba wai shawarar ka muke nema ba. Ka tuna ba a samun mulki ta ruwan sanyi. Rafanai suka umarce mu da mu umarce ka. Idan ka saba kuma za ga sabanci. Sheka lahira zai. Sai a sheka lahira. Kuma ni ai yabo na ake ko? Ana da yabo na. Wa yake banka? Al'umma. Muna cikin yanayi. To wani yanayi? Ka aikata abin da ruhanai suka ce. Shine mafi sauki kai sanata wanda duk zai ci abinci da shaidan sai ya samu dogon cokali. Ya shura ya koma gefe ya buya ya soka a bakinsa. Ya haɗe. Ai cin kunamar kwado yana gumi yana cinyewa tana harbinsa. Allah. Kawai. Rayuwar Amina, Amina. Amina, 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 oh, Amina, oh, Amina, Rayuwar Amina, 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 oh, Amina, oh, Amina, oh, Amina, Rayuwar Amina, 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 Rayuwar Amina, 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 oh, Amina, Rayuwar Amina, Amina, Amina. Shikenan, je kama na aikata sai nasara ba ta samu ba. To aikata abin da na yi yaya kenan. Kai, ya kamata in daina shakku kawai in zan yi abu yin abin da zan. Ina ka shiga wani rubutun ɗazu? Na zo na wajen minti 20 ina jiran ka ban san inda ka shiga ba. Da in zaka fita, kakan sanar da ni inda zaka je da daddare. Amma yanzu kawai sai da neme ka an rasa. Ba tare da ka sanar da ni ina ka je ba. Ko wasu abubuwa kake yi ne wanda baka so in sani. Kana boye-boye. Wai ya zaki mai da ni sai ka ce wani karamin yaro? Yanzu kaman ni da shekaruna mutumin da yake sabin sanata a wannan kasar dan zan fita da dare sai na gaya miki cewa zan fita
kina ma tuhuma ta kenan ko ko zargi na yake? Kai hakuri, ba haka nake nufi ba. Ba kuma ina zargin ka bane ko tuhumar ka. Amma ya kamata in san me yake faruwa da mijina saboda na ganka a cikin damuwa kake. Na gaya miki na ce ba wani abu da kinga da Allah abin da nake so da ke ki ma sa a ranki ba abin da ya faru ba kuma abin da yake faruwa ba ma abin da zai faru. Ta yaya zaka ce ba abin da yake damun ka? Ka fi sati biyu kana irin wannan fitar ba tare da ka sanar da ni ba. Ni na san tabbas akwai abin da yake damun ka. Kuma ni ce makorar sirrin ka wanda duk abin da yake damun ka zaka iya gaya min. Idan na magancewa ne in taimaka maka in magance maka matsalar amma kana ta min boye-boye. Oh, to yanzu na gane. Wato Hajiya Binta ke har abada so yake in zauna ina miki ƙarya ko? Duk tsawon lokacin da muka zauna da ke na taɓa miki ƙarya? Sai yanzu ne kike son ki ɗora ni akan gwadaban da zan rika miki ƙarya? Ni komai nawa sai na gaya miki. Ya kamata ki sani a matsayinki na matata akwai abin da zan gaya miki. Akwai kuma limit ɗin da idan aka zo za ki yi haƙuri da wannan lamarin. Ba yanda za a yi wannan tauraruwa da aka sa in je in haɗa ido da ita akan wannan kujerar tawa in sai ina gaya miki cewa ina akwan tauraruwa ne zan fita in ganta cikin dare. Dan me zaki zo ki rika tuhuma ta? To tabbas ko da alamar cewa akwai abin da yake damun ka. Kai da kake daga min murya kana kuma fitittukewa akan babu komai. Da Allah kin ga look. Da Allah game is over. Ina gaya miki ki kwanta ki bacci. Da safe za mu ma tattauna. Ni ba na son irin wannan ka gama ɗebo matsaloli na al'umma kuma ka zo cikin gida ba za a bari ka huta ba. Je in kwanta bacci kana cikin matsala? Malama ki kwanta ki bacci. Ni na san da abin da yake damun ka. There must be something behind. Saboda haka ka fito fili ko ka gaya min abin da yake damun ka. Ba wani fili da zan fito face kwanta a ɗaki in kashe fitila ki bacci. Wannan shine kawai. Da sabon ma tattauna. Banguri. Rayuwar Amina, Amina. Hajiya karama. Magana fa nake ta miki. Kin zo kin tisa mutane a gaba kina ta kuka. In kin san baki da abin da zaki faɗa ki tashi ki bani guri. Ya kike so a yi miki? An tambaye ki me yake damun ki kin tisa mutane a gaba kina musu kuka. Ke, Amina, I'm tired of this kind of stupidity you are doing for me. Kin gane ko? In kin san baki da abin da zaki ki tashi ki bani guri. How can I help you? Kin yi shiru kin zo kin tisa ni a gaba kina ta kuka kin ki gaya min me yake damun ki. Okay, kuka shine abin yi? Okay. Tunda baki da abin da zaki ci. I will allow you to keep crying. Kin gane ko? Bari in tashin tafin tafiya. Ki taimaka min kar ki bari ni. Oh, almuna funfun. Yau kuma da irin abin da kika zo kenan, ko? To na rantse miki da Allah ko dai ki fita a harkata ko dai wallahi matse ki a wani gurin da ba za a san kina nan ba. Kin gane ko? Munafincin naki ya tashi daga kan kowa ya koma kaina? So kin gama hada ni da Abba umma ma kin cakudo ta kenan nan yanzu kina so ki. Okay. I'm tired of this kind of nonsense you are doing. I will not tolerate it again. Amina kina hauka ne zaki shigo wa mutane daki cikin daren nan? Ko kin samu matsala ne? Dan Allah jimin yarinyar nan ko ba ta hayyacin ta ne? Nan dakin ki ne da zaki shigo mana ba knocking babu komai ki shigo mana daki kina mana ihu? Are you out of your sense? Ku taimake ni kar ku bin shi ya shigo zai cutar da rayuwata. Dan Allah saki
Me yake damin ki? Oh, Amina, mafarkin ne kika dauke shi da gaske? To ba gaske bane, in ma baki sani ba gaske bane. To be sincere mafarki ƙarya ne. You better wake up. Zaman duniya Na lallai wai na sai da hakuri. Wani wanda ya Halin da ka samu kanka sai da hakuri. Kun ganta da sambatu take ta yi ta kadai. Kin ganta? Rayuwar Amina, Amina. Yana kan ku kadai na mamantawa. Ina Hajiya karama take? Imani Hajiya, sai ka ce baki san halin yarinyar nan ba? Sometimes idan mun mata magana sai ta ce wai ta tuna lahira ne. Sai ka ce ko mu ta fi mu sanin Allah ne ban sani ba. Mom, you have to understand that. Yarinyar nan bata maida mu yan uwan shawaranta ba. Bata dauke mu yan uwan da zamu sharing secret tsakanin mu da ita ba. Da ka mata abu sai ta dauki magana tana maka a zuwan wai ta ne maka nasiha yaushe aka haifa Amina. Wanda ya riga ka bacci ai ya riga ka tashi mu. In junan ta fa cewa Ya ta ke. Tuna ku yan uwa ne fa uwa ɗaya uba ɗaya. Zargin junan ku kuke yi? Ni dai ina ƙara gaya muku. Ku haɗa kanku, ku riƙe junanku saboda wataran idan mu ne wataran ba mu bane. Za mu yi faɗuwa mu mutu. Kin gani? Gobe ku ne kamata ku riƙe kanku, ku riƙa bibiyan al'amuranku. Kuna ziyartar juna, kuna ɗora kanku akan abin da ya kamata ku yi na gaskiya. To momi abin da zaki duba anan mu fa ba mu ne muke gudun ta ba. Ita ce take baya da mu. Babu yanda zamu idan tana gudun mu. Dole haka zamu haƙura. Ko mai taimako daidai ta yi. Idan ba ta kawo ƙorafin abin da ya dame ta wajen ku wajen wa ta kai. Ni na san abin da kuke tsangwamar ta. Saboda bata bi hanyar da kuke bi ba ku biyun nan. Yanzu ku jube ku gani. Yanzu ya za a fahimci wace ce matar gidan, wace ce uwa, wace ce ya a cikin tsakanina ni da ku. Saboda kun dauki wasu al'adu da kuma ɗabi'u wanda bai dace da ku ba. Kar kai zargin dan uwanka sai ka tabbata. Mu bi hankali. Kuma dai menene haɗin kai mu da yarinyar nan ba zai taɓa yiwuwa a gidan nan ba wallahi. Yarinyar duk ta je ta haɗa mu da momi? Kina ga abin da take mana fa? No wonder. Ai ban san haka munafincin yarinyar nan yayi tsauri a zuciyar momi ba. Ai wai ashe haka ta samu kafuwa a zuciyar momi? Ke da baki fahimta ba tuntuni? Ke baki ga momi kamar kusan wani something like ta gaji da mu ba? Kawai ta gaji da mu kenan. Inda nake da momi fa bata taba min kamar fa gorin kamar aure fa take so da mana. Kin gane kin ji zuciya. Tana ce mana wani rida la ilaha to na rantse miki da girman Allah yarinyar nan sai ta yi nadamin abin da ta yi mana. Allah ya kamata ya oh my god. Kai to na rantse miki da girman Allah yarinyar nan. Yarinyar nan in ba mun dauki kwakwaran mataki akan ta ba akwai matsala. Akwai matsala fa. Ni wallahi na koshi ma da abinci. Gaba ɗaya ya fita daga. No, ba batun abinci bane. Dole ne I have to deal with this girl. I will learn her a lesson. Allah, she must learn a lesson. Come over. Rayuwar Amina.
Mama na. A tunanina ban taɓa zaton wani abu zai dame ki kasa gaya min ba. Ki faɗa mana mama na me yake damin ki ne? Me kike gani mommy? Tabbas an gaya min kina ta kuka tun jiya da dare. Ba abin da ya faru. Mommy mafarki ne jiya da daddare. Kuma ina tsoron kada abin ya faru da gaske. Mama na, amma mafarki ai ba gaskiya bane. Shikenan kuma daga kin mafarkin abin tsoro sai kuma ki kama kuka? Kar ki manta fa kina da ciwon ido. Kuma wannan koke-koken da ke ta faman yi zai iya tayar miki da ciwon idon nan naki. Ko kin manta likita ya gaya miki cewa idan ma ko kaikayi kika ja idan ki kakki sosa. Mama, ai hada ma karin ciwon idon ne yake sanya ni ina yi. To yanzu abin da nake so da ki dauki waya ki buga likita. Ki je ki ganshi ya duba miki idan nan. Idan zan je makaranta sai in. A'a to yanzu abin da za a yi ki kira shi a waya tukunna in so ni da ke sai mu je in ya gama duba miki idan sai ki wuce makaranta kin ji? To shikenan. Bari in je in shirya. Yawwa! Rayuwar Amina. Me iko burge ka ciki? To idan bako ne kai a wannan tashar, dan namun subscribe. Dan yi jijjiga, dangwali kararrawa. Sai ka taba mana like. Rubuta mana abin da yafi burge ka a cikin shirin Rayuwar Amina wanda Hausa Tab suka dau nauyi. Mun gode. Because of you, zan daddaki haifo in tabbatar miki cewa ni din nan ni ne majalin din wannan zamani. A duk lokacin da ne sallama da ke sai in ji kamar ba za mu sake haduwa ba. Aikin banza. Ba a banza ba in na je zan kula mace yanzu gaba na yana faduwa. A sha jihuna ne ba ko sisi. In soyayya za ta baka ruwan madaci ba za ka daina ta ba. A soyayya fa ni ne majalin na wannan zamanin ba. Hauma da shirme da sanya ga ya burge yan mata shi ya jefa shi cikin tashin hankali da taskaro kowa ɗebo da zafi bakinsa kuma lafiya uwar jiki. Abu ne mai sauki ka haɗi kota kuma ka bayar da gatari. Ba Allah lafiya? Lafiya ba lafiya ba. To daga gani na kawai sai ka cira kai sadakar da rayuwanka a kaina. Ai ina ganin ki kaunaki ta tsalle ta gina wani mugun fili a cikin zuciyata. Ta yaya zai saka hannun riga sannan kuma ya ce yana son ya fidda maballinta. Lafazin so. Lafazuzzuka ne irin na so waɗanda suke da ƙwarin fasa zuciya domin na tabbatar in na faɗi su za su burge ki. Amma kai daga ƙauye ka zo ko? Da Allah ka yi hakuri malam ka daina turo min irin wayannan abun ka gane ko? A tare a buge ba dama kuma bari in wuce ga haushi. Babu dan manzon Allah ki taimaka mu. Ke kuma ke yi ni ba. Kamata ya a ce kina gidan ku kin zauna. Ne kake kira karuwa? To wace ce ke? Lafazin so sun yi dogon tafiya da dogon zango tare da abokinsa amininsa na cikinsa sai dai wajen hanzarin mata ba sa ga maciji. Lafazin so. Kin san fa akan ki ni fa zan iya yaki. Lafazin so. Ni fa da kauna ta bare kwanda a ce amun baki. Lafazin so. Kai ni fa da in kasa fa burge budurwata fa kwanda sai na taho a samu yan kwana su feshe da ruwa ba abin da ya same ni. Na me tabbatar miki zan iya zulluma rijiya. Tage Protection za su ci gaba da kawo muku wannan ƙaitaccen shiri mai suna Lafazin So. Mashirin wannan shirin Suleiman Mikel ba da umarni Kamsu Sumati. Lafazin So. Wannan baiwar Allah dole ma sai ta kaunace ni. Wannan shirin zai rika zuwa muku ne duk ranar Asabar misalin karfe 8 na dare a tagwayen tashoshin mu Ayatullahi Tage da kuma Tage Entertainment. Lafazin So. Sai ku subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Sha kallo lafiya. Ina munafukan gidan nan? Ina suke munafiki mijin munafuka, mata munafuka wanda Allah ya faɗe su. Na auri mata marasa mutunci sun fi 1000. A shekariyar banza kake yi. Munafukan banza munafukan wofi. Wallahi zan magane ki. Irin munafuncin ku Allah ya faɗa. Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya? Ina ruwaki. Haka za a ƙare. Wallahi a cikin nake ta kowane hali ta hana shi sukuni ta zame masa karfin gaba yayin da ta ci alwashin bai isa ya kara aure ba duk a cikin shirin miji da mata. Gaskiya wannan ba karamar matsala ba ce, ni ina goyon bayan wannan shawarar da ya baya. Ta ce ka ƙara aure? Ya aka yi kika bari aka yi miki kishiya. Shi kike so Talatu sai kin hana? Ba gurin ki nazo ba gurin uwar ki nazo. Mahaukaciya irin ki. Ba zuwa na ki min wa'azi ba. Dole abin nan ya dame ni. Sharri. Me amfanin wannan girman naki? Ni kika ta amana ta. Miji da mata shin wanda hali maza suke shiga yayin da suka so ƙara aure, shin wanda alwashi mace ke ci yayin da ka furta mata ra'ayinka, duk a cikin shiri mai dogon zango na miji da mata. A matsayina na mijin yake ka bata haicinka ki da ba aure ne da ke ba,
kuma wallahi sai na haifi maka abanka a cikin gidan nan. Wallahi tallahi ba ni ne miki cikin nan ba. Ki iya bakin ki. Ya ishe na. Share ne ma? Amma Karima kin cuce ni. Ya za a yi ki bari ai miki kishiya. Aure ai abin so ne. Wai me yake faruwa ne? Ta daina kafa hujja a kanmu. A labari ma da naji mai ya ce ba. Nema kike kawai ki tada ma mijinki hankali. Nan ta tsalle ta dare ana haihuwar ta lashe uwarta. Wannan ai maganar banza ce magana shirme. Ina yarinya ta da ni ƴar kankanwa. To ai wannan ba hujja bace. Ba wa'azi na zo ki min ba. Ci da mata. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke gabatar muku da wannan ƙayataccen fim mai dogon zango namiji da mata. Ai mu aikinmu ne na jarida ya gadar mana. Aikin jaridarka yana gab da jawo maka ajalinka. Dole mu faɗa. Dole fa sai kun kau da kai. Kai ba komai bane. Inda wani abun da kake ganin zaka yi kai. Idan baka san ni ba, ka san ni daga yau. Mu rabu da mutanen nan. Me ya kamata a yi kenan? Wannan yarinya za ta yi mana amfani. Ni ba gareji bace balantana kowa ya bude shige ni. To Alhaji akan mace. What? Ban fahimce ka ba fa. Miji da mata shiri mai dogon zango wanda zai fara zuwa muku ranar Alhamis 8 ga watan Oktoba mai kamawa. A tashoshin mu kamar haka Brothers TV Entertainment, Murna TV, Hausa Trust, Kundin Nishadi da kuma Hausa Series. Ku kasance da shirin Miji da Mata domin ganin yadda za ta kaya. Miji da Mata. Mota mai kafa biyu zai siyo. Zan gina gida sabo dan karere wanda zan zungura wannan sabuwar mota mai kafa biyu a ciki. Wannan abun yana mutukar tamun da hankali. Ko da wani mai mata. Kaka ce min aure zaka kara. Shiryawa Alibet, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishare. Mace sai dai ta ci ta kwanta ta yi bacci. Yawa jawo. Na samu ƙarin haihuwa. Sai dai aure kuma in zo daga ki. Labari tsarawa tare da bada umarni kacukan Malam Amina Asram. Irin waɗannan matan masu hana maza da yi aure na ɗaure ya ku dubu. Miji da Mata shiri mai dogon zango